Yarjejeniyar da shugaban ƙasar Nijar General Abdulrahman Chani ya ƙulla da ƙasar Rasha ta haƙar wato ma'adanin uranium wanda da shi ne ake ƙera wato makamin nuclear weapon yana nan fa yana sa Trump shugaban ƙasar Amerika bugun zuciya. So lokacin da za a yi wato Nijar wayo ya ƙare, ana kwashe mata tattalin arziki, wa'yansu suna azurta ƙasarsu, ƙasar kuma tana ƙara durƙushewa. Muna Allah wade da wannan, kuma Nijar ƙasa ce mai zaman kanta, tana da damar da za ta ƙulla alaƙa da kowace ƙasa a duniya. So duk wata ƙasa mai son wata wurɗa ta kasuwanci da Nijar ba wai ta hanyar wayo ba, sai ta ƙulla ta cikin mutunci, amma ba wai a rinƙa mai da su kamar ba su san abin da suke ba. Wannan lokacin ya ƙare. Janar Abdulrahman Chani mu nema addu'a Allah ya ƙare maka garkuwa da hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah ya kawo tabbataccen arziki wato a Nijar, kamar yadda muke wa nan ƙasar mu Najeriya wato fatan alkhairi, haka muke wa makotan mu ƴan uwan mu Nijar. Allah ya tabbatar mana da alkhairi da zaman lafiya tabbatacce a yankin mu na Afirka. Amin summa amin.